kan uban wa aka tara ma wannan himilin wanke-wanke yayi ni da sassafen nan saboda kun ji da daddare na cewa baba zan tafi gidan biki shi ku tara mu himilin wanke-wanke haka amma ƴaƴan nan kun ci uban renin wayo na ratsi da Allah babu abin da ya ja min wannan abin rashin aure ya ja min wallahi tallahi rashin aure ne da na yi aure ina gidan mijina ya kara kwanaka kwaya 2 kwaya 3 shi ma honi ne zai wanke wallahi honi ne zai taya ni wanke ba ga kawai ina na can cikin burko sun shige ni ina nan cikin sanyi ina wanke to wallahi wanke kadai zan muku in shara amma abin kari he dai ku fito ku zo ku doya abin kari wallahi bazan dora ta ba wallahi bazan dora ba na gaji yara ai ta haifan ku yu an ki tsayawa ku ci abinci ku ban mana kwano da kofuna idan rashin kunya rashin mutunci da sassafe dan kun ga yau ce da wanke na gaji wallahi na gaji kuma in ga wata shaƙiya ta kamun kwano yanzu ta ce in wanke wallahi bazan wanke ba